Tinubu baya girmama doka da oda wajen fitar da mukamai a gwamnatinsa, yana fifita Yarabawa fiye da ragowar al'ummar Najeriya. Sanata Muhammad Ali Indume da yake wakiltar jihar Borno a Majalisar Dattawan Najeriya ya bayyana cewa naɗe-naɗen da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake sun saba da ƙa'ida. Indume da yake gabatar da korafin akan irin mutanen da shugaban ƙasa ke shirin naɗawa a yankunan da suka fito, ya ce Tinubun ya fifita jama'ar yankinsa fiye da sauran 'yan Najeriya, matakin da ya ce ya saba wa dokokin ƙasa. Sanatan ya ce sashi na 14 sakin layi na 3 na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999 ya ba wa shugaban ƙasa damar raba mukamai ga mutane daban-daban daga sassan ƙasar a maimakon yankin da ya fito. Indume ya ce Tinubu ba shi da hurumin ci gaba da ba wa mutanen yankinsa mukamin da yake so ba tare da la'akari da sauran yankunan ƙasar ba, wanda su ma suna da irin ƙwararrun da za su iya riƙe mukaman. Sanatan ya ce huruminsa ne a matsayinsa na ɗan Najeriya ya gabatar da ƙorafi idan ya ga an yi abin da ya saba da ƙa'ida ko dokar ƙasa, ko da a bayan majalisa ne. Indume ya ce abin takaici ne duk lokacin da jama'a suka nemi shugaban ƙasa ya yi gyara akan wata matsala, sai wasu 'yan karan farauta su fito su yi masa ca ba tare da la'akari da tasirin abin da suke magana a kai ba. Dan majalisar ya ce kowanne shugaba zai gurfana a gaban Ubangiji domin ya yi bayani dalla-dalla akan damar da aka bashi da kuma yadda ya yi amfani da ita, saboda haka ya zama wajibi idan sun ga an yi abin da ba daidai ba su yi magana a kai domin neman gyara. A wannan ne lokaci na farko da ake kalubalantar gwamnatin Najeriya ba na irin wannan fifiko da take ba wani yanki akan sauran 'yan ƙasa. Ko a baya-bayan nan shugaba Tinubu ya gamu da mummunar suka akan yadda ya ware kujeru manya-manya na jami'an hukumomin gwamnati da ke da nasaba da kudaden kasar ga 'yan kabilarsa ta Yarabawa. Wannan ya haifar da cece-kuce da dama a ciki da wajen kasar. Yahaya Kabir Abubakar daga BON Hausa muryar Najeriya.